Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, General d'armée Abdurrahman Chani, Allah ya maido sa gida a Yamai shekaran jiya lami lafiya. Mu gode ma Allah. Mu gode ma Allah mu da muke kamnar wannan bawan Allah da muke kamnar wannan mulki. Saboda tun ranar da ya ɗauki mauta daga birnin Yamai ya lashi takobin cewa ba zai yi amfani da jirgi ba, zai ratsa birni da ƙauye duk inda ɗan Nijar yake zai je ya gansa. Lalle mu da muke talakawa, mu da muke bayansa, mu da muke goyon bayan wannan mulkin da yake jagoranci, wallahi sun matallahi kada mu ɓoye muku komi, in wani ya ɓoye muku ma ya yi ƙarya. Zuciyarmu kowace sahiya in muka tashi muna rike da ita, hankalinmu ga shiga kamar sa, saboda shugabanmu ya tashi ya fita ya ɗau mota, abinda makiya ba su yi tsammani ba, abinda makiya suka ce baya iyawa ya yi. Wallahi tallahi muna dai kwana, kowace safiya muna fatar mu tashi mu ji kaka akai, sai mu ji alhamdulillah ya kai gari kaza, ya kai kauye kaza, an mai tarbo wuri kaza, mu ce masha Allahu, Allah mun gode ma, Allah ka ci gaba da tsare mana shi. Mon general ba ma kwana, amma yau da muke magana wallahi tallahi hankalinmu a yau ne ya kwanta ma sosai, saboda mu gaskiya ne tilas ne mu yi tsoro, saboda muna nesa kuma muna ji ba abinda ba a faɗi. Amma kai ka tashi ka ce ba komi, duk abin da ya zo Allah ya aiko shi, ba abin da ake iya yi sai abin da Allah ya ce za a yi. Ka sa Allah gaba. A yanzu da nake magana kana birnin Yamai, masha Allah. Allah ubangiji ya tsare ka, Allah ubangiji ya ci gaba da tsare ka. Yau tsoho, matashi, yaro, jinjiri, yara ƙanana a yau sun san cani. Na rantse da Allah, a yau yara ƙanana a Nijar in kace musu cani, wallahi sun san ko menene cani. Yanzu watakila kun gani bisa kan yaren gizo, akwai wani ɗan sauti kaɗan da zan sa muku, couple second, bai da ɗan tsawo. Na rantse da Allah, wani ɗan yaro ne aka kai gidan likita. Wanga ɗan yaron da aka kai shi gidan likita, kun san ana ɗauka jini ko? To wallahi ko ni Muhammad Ataka in nace in za a ɗauki jini na, in aka samu allura na sai na rufe ido, sai na matse fuska, ba na so. Wannan ɗan yaron aka je, kun san kuma Nijar alluran da ake amfani da su ba wa ƙananan allurai ba ne. Munan Amurka muna da allurai ƙanana wanda ake sama ɗan adam tsintsiri, amma a Nijar har yanzu manyan allurai ne na gani. Irin wannan gabzejiyar allurar ce za a ɗauki jinin wannan ɗan yaron aka sa masa, ya yi niyya ya fashe da kuka, sai uwar ta ce mishi a'a cani ba ya kuka, cani bai kuka, dariya. Na rantse da Allah yaron sai ya fara dariya, akan likitan ya sa masa allura yana dariya. Waka bakin mai ita tashi daɗi. Kun gani bisa kan yaren guzo, dan Allah ku saurara ku ji. Yaro karami, wanga yaron da na gan shi askiya shekara 3 ko 4, amma ku ji. Kai a'a cani ba bai kuka ba, cani ba bai kuka, kuka za ka yawwa idariya. Mu lura mu gane, a cikin tarihi dai da wuya, ni dai a cikin tarihi dai ban gani ba har yanzu, ban kuma ji ba, ban ji ba. Irin kuzarin da shugaban ƙasarmu ya nuna, irin waton mazakuta da shugabanmu ya nuna, ya zama namiji ya huto, ya ratsa sahara, ya ratsa ƙauye da birni, ya yi wannan ziyarar. A tarihi dai ba mu gani ba, ko da yake mun sha gaya muku ba mu gani ba. To cani baiwa ce ta Ubangiji, kuma kowa na faɗin haka.
mata, maza, tsofi, yara, kowa da kowa suka ce sai cani, saboda bisa abin da yake, bisa irin mamakin da wannan bawan Allah yake na yana nunawa, da kuma zarumtakar da yake na yana nuna ma duniya gaba daya. Ai ne cani no na irin ta hankir gaba, cani no gondo bango da irin sanar mu forun da, irgo forun da dibamu. Ya dinga anar mu ta hankir gaba irin ko irin ne cani. Bai kulkan si ba cani irin si bara hun kulin si bara su ba. Irkoi ma babi zai na kasan da amsini no hanki gogi ceci. Irkoi mi cani san mu bena ma ibare na kasan da kai mun ce sai cani. Allah ya sa zamanin cani. Kal cani. Irina ba irma sita ibarai miri fai gaye banda kiri haru. Damiri mana farto dan fana sidu furado wallahi ni jero ni da kai buluba sai bongo ya tage kadangare sa ya shiga wallahi ni jere ke muke dogaro da ita. Assalamu alaikum. Sai Jani, sai Abu Sani, kan kasa, irkwar na Abdurrahman Jani, hawo kan si bubu, abuya, son dole no irin misalan rezo sosiyo ga mata ni, dole no irin misalan kan matka irin ba rezo sosiyo, irin bala kam Jani ni ro me sanni, irin bala kulkan kwai agadez motar ra, irin manjiya, kalcani kalcani o so mun ko mai sai kai Abdurrahman Jani ce ga na te adir ce ga adir gongo adir kambe adir jongalash walla asina hausa taranan kauye kulkan Abdurrahman Jani man irne Abdurrahman Jani wallahi akwai maza akwai muna maza sirdi albo ce kan ta to sayan go kani albor mo ko ki samu wani zai banda kuma wankan alborai kan da zan buga alborai kar da zurjini ti albor wallahi ti albor kan fadda albor fadda ya man da albor ai ne wa alborai no mu lura mu gane wannan duka murna ce wannan matan suke nunawa, suna nuna murna su suna birnin Yamai, kun za an yi zabarmanci, an yi waka, sun nuna farin cikin su bisa kamnar da suke ma shugaban kasa. Suka ce wanda baya kamnar wannan shugaban kasar mu ma ba ma kamnarsa. Abdurrahman Jani baiwa ce ta ubangiji, mu kuma ana mu gefe yan gwagwarmaya da muke nan muna kokowa, saboda jama'a mu lura mu gane kokowar nan da muke yi fa lalle muna yi bisa kan Abdurrahman Jani, saboda saboda mun ga Abdurrahman Jani ya ɗauki hanyar da mu muke fata shekaru aru kenan kar ku yi tsammani wai sunan wannan bawan Allah ne Abdurrahman Jani, a'a Abdurrahman Jani ne, amma shi Abdurrahman Jani da ya zo ya kama wata hanya wadda ta samu muka fito, wadda ta samu muna nan muna gwagwarmaya, saboda Allah ya zabo mana shi, Allah ya ce kuma shi ne za yi abin da a yau zai ceci wannan kasar tamu baiwa Allah, wadda ta sha wahala, wadda ta sha walakanci, wadda ta sha kunya, wadda aka lalata, wadda aka so a saida, wadda aka so a walakanta, wadda aka so a yi komi da ita, ya zo a yau yana cetonta. Babban farin ciki ne gare mu, bayan duk dogon wannan ziyara da yi, doguwar ziyara da yi a cikin ƙasa, ya jetar da bayin Allah ƙauye da birni ya gaida su, sai mu gode ma Allah, mu gode ma Allah, mu kai godiya ga Allah Ubangiji madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan ranar da shugaban kasar mu a yanzu da muke magana yana birnin Yamai a fadarsa, a gidansa. Dr. Hassan Kadiri. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ai uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan masoya na nesa da na kusa, mai girman shugaban ƙasa Abdurrahman Jani, General Darme, President de la République du Niger, Allah ya sabkashe shi a garin Yamai lafiya, ya sabka lafiya kuma talakawansa sun tarbe sa. Saboda haka muke gode wa Allah, muna ƙara gode masa. Za mu yi salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato don gode ma Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan rangadi da mai girma shugaban ƙasa ya yi lafiya lau ya koma gida lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Allah muna gode maka muna ƙara gode maka da ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah muna gode maka muna ƙara gode maka da ka taimake mu da wannan shugaba mai albarka mai tausayi a cikin zuciyarsa game da al'umma ƙasar Nijar.